wasu lokutan idan muka shiga cikin wasu applications din ko kuwa website din sukan buƙaci mu yi linkin account namu na Gmail ko kuwa na Facebook domin creating account tare da su, wadda da zarar mun riga da mun hada account na Facebook namu da nasu, hakan na nufin za su samu dukkanin bayanan mu da ke kunshi a cikin Facebook. A wannan bidiyo za ku ga shin wasu irin bayanai ne ke dauke a cikin Facebook naka, sannan ya za ka cire wa'annan website da kai creating. Da farko za mu duba wasu applications ko website muka yi linkin nasu da Facebook account namu. Bayan ka shiga Facebook naka ka locating setting, za ka ja ƙasa zuwa inda aka rubuta apps and website. So za ka danna apps and website domin ya buɗe maka. Bayan ya buɗe za ka ga inda aka rubuta login with Facebook. So wannan shi za ka danna domin ya buɗe maka. Za ka ga duk wasu bayanai na applications ko website da ka yi linkin nasu da Facebook account naka. Kunga ya bude wayannan duk jeri ne na applications waɗanda an riga da an yi linkin nasu da Facebook account wajen creating nasu. Suna da matukar yawa, kuma hakan na nufin wayannan duk suna ɗauke da bayananka na Facebook tun da lokacin da kai creating sai da kai accepting terms and condition nasu. So idan kana da buƙatar ka cire su, za ka iya kai makin duk waɗanda kake ganin baka yadda da su ba ko kuwa yanzu ka ma daina amfani da su. Sa'annan idan ka dawo nan sama za ga inda aka rubuta remove, shi za ka danna. Idan ka danna za ga waɗannan suna sake faɗa maka idan ka cire waɗannan ya zama na ba su da wayannan bayanan naka. So akwai inda ku ga wani alamar box, in ka danna sai ka sake danna remove. Da zarar kana danna wannan remove din, za ka ga applications sun za su fita su da kansu. Kunga a nan yanzu haka yana faɗa maka cewa application zai ɗau wasu mintuna kan ya sauka. Za ka danna wannan alama da kuka gani ta don. So idan muka danna shi zai koma da mu a pages. Kunga waɗancan application da muka zazzaba sun riga da sun fita yanzu. Nan ga su waɗannan wanda kuma ka yi creating da su amma sun ma yi expired yanzu ba sa amfani, ga su nan a wannan gefen. Sa'annan can gefen dama za ku ga waɗannan su ne waɗanda muka cire su yanzu, da kuma waɗanda kwata-kwata yanzu haka ma ba sa aiki, amma waɗannan duk an yi linkin nasu ne da Facebook account. Abu na biyu da za mu duba a nan shine wasu irin bayananka ne Facebook ke dauke da, wadda take iya sharing da wasu website. Idan ka yi linkin nasu da Facebook, za ka shiga permissions. A nan ne za ka kalla duk wasu bayanai na dama da ka ba wa Facebook za ta iya ɗauka naka. Kun ga yanzu a nan za ta iya ɗaukan duk wasu bayanai namu kamar camera, contact, location da kuma storage namu duka, wadda za mu iya dakatarwa ta hanyar danna alamar koren nan. Kun ga yanzu Facebook ba ta da dama ta yi amfani da nambobinmu da ke cikin wayarmu, tun da mun riga da mun ba ta iyaka. Sa'annan za mu iya mu dakatar da microphone, kamar duk wata waya da muka yi ko kuwa wani recording da muka yi ba za ta ɗauki wannan bayanai ba. Sannan idan baka amfani da kyamara wajen ɗaura Facebook story ko hoto, in dai hoto kake clicking ba wai direct kake shiga ka ɗauki hoton sa'annan ka ɗaura ba, gaskiya ka dakatar da wannan bayanai na kyamara ma.